Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ‘Yan uwa barkanku da shigowa wannan dandali. A yau mun zo muku da darasi ne yadda za ku samu MB 500 a kowace rana, wanda za ka dinga morarsa a kowace rana. Don yau ne farkon shigowanka wannan dandali, ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. To da farko za ka shiga Play Store. Idan ka shiga Play Store, ya buɗe maka haka sai ka danna search. Za ka yi searching ɗin application mai suna HA Tonal Plus. Yayin da ka danna shi zai buɗe maka kamar haka. To ni ina da shi, ya nemi in yi updating ba sai na yi updating ba. Zan fita. Bayan ka yi downloading ɗin wannan app ɗin sai ka shiga, za ka duba ƙasan description wajen da title ɗin bidiyon mu. Idan ka yi kiliki a kansa za ka ga link wanda muka sa na Telegram group. Idan ka danna zai kawo ka Telegram group kamar haka. Idan ya kawo maka kamar haka, to ga datan nan. Sai ka danna wannan ɗigo-ɗigon guda uku. Yayin da ka danna ɗigo-ɗigon nan guda uku sai ka yi kiliki save to download ɗin nan. Bayan ka danna save to download ɗin nan, sai ka sauka ka koma ka je ka hau wannan application ɗin da kai downloading daga Play Store. Gashi nan. Bayan ka danna shi zai nuna maka, zai buɗe maka kamar haka, zai nuna ma wannan talla ne, shi dai ku yi haƙuri. Bayan ya buɗe ma haka sai ka danna option. Bayan ka danna option sai ka hau input ɗin nan. To bayan ka danna input ɗin nan zai kawo kan ƙwaƙwalwan wayanka, zai nuna maka foldodin wayanka, sai ka duba download inda ka yi downloading ɗin, tun da ka riga ka yi downloading ɗin wannan datan nata. Da zaran ka yi clicking zai nuna maka kamar haka, sai ka danna MTN 500 MB Super Dish ɗin nan. Bayan ka danna zai nuna ma PIN ko passport, enter passport. To passport ɗin ba komai ba ne, nambobi ne guda hudu, 11 ne guda hudu. Idan ka saka shi sai ka danna OK. Shikenan sai ka danna start ɗin nan ka ci gaba da moran datanka yadda kake so. Amma ka tabbata idan kana so ka gwada, ka tabbatar da cewa yana yi ko baya yi, ka gwada da layin MTN ɗin da ba shi da data. Amma wannan datan, wannan cheat ɗin MTN ne kaɗai yake amfani da shi. Wannan shine a takaice. Idan kuma mutum ba shi da datan nan, da ba shi da Telegram a wayansa, zai iya mana magana ta wannan namba 07069109700 sai mu tura mai ta WhatsApp. Wannan shine a takaice. Mun bar ku lafiya.